likitan zukata babban jakada gurin ilahu madogara. Likitan zukata babban jakada gurin ilahu madogara. Ya ilahi hasbi rabbi kai ne guda sarki. Kai bata rawanin masaraki ka ba wa wani musaki. Gare ka nake bida har kullum na zo kai mini dauki. Ka ba ni sirrukan da ka ba wa Adamu rabbi Allah madogara. Likitan zukata babban jakada gurin ilahu madogara. Ya rabbi gani na roke ka ka kara bani baiwa. Ka sa na firediyo gun baiti kar ka bani gazawa. Kai ne kace mu roƙa ko ka ba mu kana daɗawa. Ilahi hasbi na roƙe ka sa na dake a turbobin tsira. Salati ka yi wa manzan tsira wanda ka ba mu zakka. Shi ne ya yi kira da mu bi ka har muka ɗaukaka ka. Ya rusa tsarika da gumaka har mabiya da shirka. Ya ba shi kamilin littafi sai mun rike shi za mu ga mun tsira. Likitan zukata babban jakada gurin ilahu madogara. Ya bisa da alil baiti masu cikar kamala. Ya'yan Ali ya'yan Zara wanda ka ba adala. Kowa ya bar ku sai ya kone komai tari na sallah. Duk wanda ke bidar ceton manzo ya ba ahalinsa a dan tsira. Kowa ya bar gida ya bar shi wa za ya bar kubinta. A kafa an biya usun yo shidima ne a gidan kubinta. Kokul Hassan Imamu Hussein gare ki nake bikata. Kisa na zama komanda gumbege na gidan kuni na kuma rara. Likitan zukata babban jakada gurin ilahu madogara. Sara da sassaka bai sa gamji ya daina fitowa. Idan walƙiya ta haska tafin hannun mu bai rufewa. Shi da karan da rabbi yake so tara yake zubowa. Rubutun saman dutse ya shirya baya tsoron mai suka ko sara. Ka kare imamu lafiya kayo da dawa. Maulan mahadimin addini wanda baya gazawa. Abu da ubayin Allah wanda su samu baiwa. Alizakaki junin bidifodiya na durkusa gaban ka kamun gyara. Likitan zukata babban jakada gurin ilahu madogara. Ya Rasulu salama alaika ya likitan zukata. Mai gida salama alaika wanda ya nuna bauta. Kowa ya za gidanka ya samu wallahi ya rabauta. Ka zo ka bani dama cikin gidanka ka sani list ɗin 'yan shu'ara. Ya wanda ke raba mana har kullum manzan mu ba kamar ka. Akwai haƙuri na ban mamaki ɗa a cikin isarka. Ya magwaji na kyawun hali wanda ya zo a maka. Sun san ka su je su duba littafin bushira. Likitan zukata babban jakada gurin ilahu madogara. Ya wanda rabana ya bamu ya zama tsira gare mu. Ya kamili cikin annabta mai shidima a gonmu. Kai da ka roƙi raba a kan mu har muka zo a san mu. Ya lashe zuciyar mu a koyaushe begen ka ne ta zamo shira. Allah yau ina wani gaka. Mai inuwa a ranar karshe kai din baka da tamka. Kai ne ka yau ilahu ya ce shi ne a cikin isarka. Wallahi mun rike ka duk wahala ko za a kai mu gidan kura. Likitan zukata babban jakada gurin ilahu madogara. Duk anbiya sun yi kira domin abin ilahi. Wani har ya gama cikin al'umma ba wanda za ya be shi. Mu bai gidanmu ya bambanta sai hamdala gare shi. Ya hada al'umma musulunci shi za ya zama jirgi gun tsira. Yau maulidi muke yi ya shugabanmu murnan zuwanka. Mu sanya riguna mai wanka rahama tana ta sauka. Mu tsara ta dukkanin
masu kin yabanka musa su gane ka fifita a cikin halitta akwai tazara likitan zukata babban jakada gurin ilahu madogara ya uwa wajen maulidi mi nazari da tsare kar mu haɗe mazan mu da mata abun mu cikin nizami mi ya farin ciki mi murna dukka cikin nizami sai mun guje wa sharrin shaidan lahira gidan mu sha madara. Akwai wasu sirrika a cikin maulidi a nan mu gane ya haɗa kawukan al'umma 'yan uwa mu gane duk mu aje bambanci na aƙidu shi'a da sunna mu dai mu rike ma'aiki a ko'ina a gare mu hujja madogara likitan zukata babban jakada gurin ilahu madogara zan yi roƙo a gurin Khadija ta zo ki bani yadda ki ba mai sarna da ya bashija ta san kuna rabawa mai nema dan ina da hujja ki bani dan kaɗan a cikin ceto na gidan Khadija na yau tsira. Shahid Ahmad a gare ni tsani Shahidu Hamidu Mahmud masu dubin yaƙini sai Umar da Haidar Hamad jikokin Husaini ka sa Shahid Shafi'u ka zaune wanda gurin yaban siyayo shura likitan zukata babban jakada gurin ilahu madogara bawan gidanka ne har kullum mai yin yabo gare ka mai yin yabo ga Fatima Zahra tsokar jinin jikinka ralikan zuriyarka a koyaushe jinin gidanka bawanka mai bida ne akwai ina na rike ka hujja madogara madogara madogara